Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. Yanzu ake jin labarin an sake deposit. Zaka yi withdrawing na coin naka, amma ka shiga sai ka kalla ma bai nuna ma ba. So abin da zaka yi kawai ka dinga refreshing. Sorry. Zaka dinga refreshing har zaka gani. Bari ku gani. Yanzu din an yi yawa ne, amma mutum zai iya haƙuri ya jira zuwa anjima kaɗan ma duk zai sake. Yanzu din an yi so kun kalla account zaka danna deposit to exchange. Yanzu Bybit ne kawai da OKX. In exchange zaka tura sai ka danna deposit din nan. Wannan na sama. Sai ka danna continue. Gashi nan zai ce OKX ko Bybit, yanzu shi kaɗai suka bayar. Ko kuma in kana so zaka yi using Telegram wallet. So advisable kawai a using na Bybit shine kaɗai option namu yanzu. In ka ji haka sai ka danna kan Bybit, sai ka danna send here. Okay, so sun tambaya do you have Bybit account? Sai ka ce yes, I have it. So sun ce UID Bitget zaka sa a nan, UID Bybit naka sorry, sai docs address naka sai memo. So bari mu kalla yadda abun yake. Zaka shiga Bybit naka kamar haka. In ka shiga zaka danna wajen kan mutum din nan. Sai ka danna kan UID ka, gashi nan UID. Sai ka danna shi kai copy. In ka danna copy sai mu koma, sai in je in sa UID. Okay, sai kai paste naka. Sai ka koma ka kofo address da memo. Okay, bari mu shiga. Okay, deposit. Deposit crypto. Aka danna sai ka yi searching na docs. Sorry, sai ka danna ka zaɓe shi. Sai ka zaɓa ton to ton. Blockchain ɗin ton ne, sai ka zaɓa ton. So gashi ne ya kawo. Okay, wannan duk labarin banza na kan confirm memo daidai suke nufi. So ga wallet address namu, ga memo mai 41 ƙarshe, wallet address kuma B ƙarshen, sai mun copy duka biyu. Zan ɗauka ta clipboard. Okay, so sai ka danna kan wallet address, sai ka danna gashi nan. Sai ka je clipboard naka ka duba wallet address gashi nan. Memo. Sai ka sa memo. In kana so aka yi ɗaiɗaya, amma kawai wannan kawai saboda kar bidiyon ya tsayi ne sai sa na using haka. Sai ka danna send button ɗin nan. Okay, sai ka ga UID ka shine ka tabbatar, wallet address naka ka tabbatar, memo ka tabbatar, ka passing KYC na exchange ka tabbatar. Sai ka in ka yi tabbatar sai ka danna I confirm. In baka tabbatar ba ka ce choose another option. Amma ni na tabbatar zan danna I confirm. Okay, so sun ce mu well done. You will get docs deposit before the listing. Kamar yadda muka yi notcoin, haka shi ma nuna. Sai ka danna nice. That's all what you need. Mun gama. Haka na withdrawing 61,293 docs za mu withdrawing na rana. So Allah tabbatar da alheri, Allah ya sa mu kalla ya fito da daraja.